Abokin nishaɗi. Ku danna subscribe ku yi like don bibiyar shafinmu. Littafin rayuwar aure na kashi na ɗaya, mallakar Abu Ja'far. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ki rike gaskiya Amra, duk da mun san kalar tarbiyyar da muka baki, amma don Allah ki ƙara dagewa, domin aure ibada ne kuma bauta ne sai zaman haƙuri. Amra, amma fa ba ina nufin kada ki nuna wa mijinki soyayya ba ne. A'a, yanzu ne lokacin da za ku fahimci irin son da kuke yi wa juna. Amra dai tuni makeup ya sha kashi da hawaye. Tun kamin su kai ƙarshen maganar su, motocin angwaye sun cika gidan. Daga nesa kana iya jiyo gudan 'yan matan amare. Inda ya ƙara ɗaga Amra hankali kenan, hankalinta ya dawo kanta. Sake-sake kawai zuciyar take yi mata, wai shin da gaske ba a gidansu za ta kwana ba? Daga kai ta yi ta kalli mamanta wanda ke gefe, tun ɗazu ƙwalla ne ke cike a idonta, wanda hakan ya sa ta kasa cewa komai. Amra wani matsanancin kuka ne ya sake ƙwace mata, ta miƙe ta hari ummanta, ta rungume ta tana kuka sosai. Tana cewa, Umma don Allah ki ce kada a tafi da ni, ban gaji da ganin ki ba Umma, ina matuƙar ƙaunar ki. Ke ce uwata, ke ce ubana Umma. Haba amarya kamar wata jaririya. Shi dai ango baya kuka sai dai murna. Ya fita a layin gwauraye. Kukan da umman Amra ke ɓoyewa ne ya fito fili, amma dai ta yi ta maza. Haba Amra, ba ƙaramar yarinya kike ba. Su da su momi Aisha da anti Zara da sauran 'yan uwa sun daɗe da fara hawayen rabuwa da Amra. Wace ce Amra? Amra dai wata yarinya ce nutsatsa, mai tarbiyya, ga duk aikinta da ilimi take yinsa. Ba ta da abokin faɗa ko ɗaya, shiru ce. Yar doguwa ce amma ba sosai ba, fara ce ta asali ba na mai ba. Ita ba mai kiba ba kuma ita ba ramamma ba. Idanuwanta na da matukar ɗaukan hankali, farare ne salga su masu ɗan girma kaɗan. Bugu da ƙari 'yar wanka ce, mace ce mai aji amma kuma ba ta da girman kai. Mahaifinta Alhaji Ismail mutum ne mai matukar arziki, ya mutu ya bar musu tarin dukiya mai yawa, inda ya bar yara 5 mata ɗaya, ita ce maman Jafar, umman Amra. Babban yayansu Amra Jafar, wanda shi ne na farko ga mamansu, shi ma mutum ne matashi mai arziki sosai, ya yi aure yana da ɗiya guda. Amra wacce ake kira Amina ita ke bin Jafar, sai Rashida mai bin Amra, sannan akwai Sadiq mai bin Rashida, sannan 'yar ƙaramarsu gaba ɗaya auta kenan mai suna Tasnim. Ki sani wannan ba yana nufin rabuwa ba ne, za ki tafi yin bauta ne, kuma wannan shine cikar kamalarki a matsayinki na 'ya mace. Roƙona shine Allah ya baku zaman lafiya da samun zuriya ɗayyiba. Kowa ya amsa da amin, yayin da Umme ta kai ƙarshen maganar ta cike da ƙarfin hali da juriya. Amra ji ta yi kaman kada Umma ta daina har lokaci ya wuce a ce an fasa kai ta sai gobe. Akwai mai ƙarin bayani? Anti Zara ce ke magana. Kowa ya ce a ta ce to mu tafinku. A riko hannun amarya sai bakin mota aka saka ta a tsakiya. Tuni 'yan matan amare suka cika sauran motocin. Mai gadi ya buɗe gate suka yi awon gaba da amarya. Bangaren ango kuwa dama ba tare suke da masu ɗaukar amarya ba, suna wani guest house ɗin abokinsa su uku. Hira kawai suke zubawa. Wallahi ka yi sa'ar samun yarinya, 'yar nan 'yar gidan mutunci, kuma ga ubansu ya tara musu. Habib ya ce, kai Usman, ai ba ma tarawa ba, ita ma kanta yarinya akwai tarbiyya, ga kyau ga haiba. Karar da wayar Umar ta buga ne ya dakatar da su daga zance. Shi dai tun da suka fara maganar su bai ce komai ba, illa wani murmushi da yake bin su da shi. Daga wayar ya yi tare da kara ta a kunne. Ko sallama ma wanda ya kira wayar bai yi ba. Abokina, ga mu mun kusa isa fa. Kai da gaske? Kwarai kuwa, don haka ku taso. Oke. Duk inda hankalin Umar yake ya tashi, cikin 'yan sakonni shi ma ya rikice. Please ku tashi mu je, sun kusa isa fa. A'a ango ka sha mai, Habib ya faɗa. Ai ba mai ba, har mayuka ma na sha, Faruk ya faɗa cikin rikicewa. mu je da sauri suka fita suka hau hanya. Cikin hanzari Faruk ya ce, please mu biya wurin mai kazan nan ko ya kammala. Suka biya suka amshi bankararrar kaza wacce ta sha jan gashi suka tafi. Bangaren amarya tuni sun isa, har ma sun shiga cikin gidan da amarya. Gida ne mai tsari da ban sha'awa. Bangare biyu ne a cikin gidan, da bangaren mai gida da kuma bangaren uwar gida, self content.
Sallama suka yi a lokacin da amarya take can tsakiyar gado, sauran 'yan matan amare kuma na zagaye da ita. Jin sallamar su ya matukar tayar mata da hankali, amsawa suka yi tare da faɗin barkanku da isowa, yauwa. Dama ku muke jira ku iso mu tashi mu tafi domin dare ya yi yanzu. Habib ya duba agogonsa ya karfe 11:30. Kwarai kuwa, to yanzu me kuke bukata? Wata daga cikin abokan amarya da ake kira da Yusra ta ce, ai kun sani dole sai kun siya baki. Kai jama'a, ni wannan siyan bakin ko a ina aka samo shi oho? To yanzu dai dare ya yi, ba sai mun tsaya jayayya da ku ba. A naira 50,000 ku yi haƙuri da shi ku mu je a maishe ku gida. Ba gaddama suka amsa, kowa ta miƙe. To Amra, Allah ya ba da zaman lafiya da zuriya ɗaya ba. Suka kama hanya suka fita. Bugun zuciyar Amra ya karu, ita dai komai ta kasa furtawa. Kanta a ƙasa ta sha wani uban gyale da ya rufe jikinta gaba ɗaya. Tuni aka saka su a mota aka yi awun gaba da dakarun. Abokansa su kuma suka yi duk zantukan da za su yi. Suka gama suka tashi, ya raka su suka tafi, ya rufe gida. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Cikin yarkawar murya ta amsa wa alaikumus salam. Amarya ta ango yayin da yake karasowa a kusa da ita ta ji wani tsam a jikinta, ji take kamar mafalki take. Haba amarya, to ai sai a buɗe fuskar ku. Kunya ne ya ishe ta, a hankali ta ɗago ta ɗan buɗe mayafin kaɗan, ta sake sunkuyar da kai. Hannu ya sa ya yaye mayafin da sauri, ta ɗago har wani ɗan zabura ta yi kaɗan. Farawa ya yi da godewa Allah. Ya Allah, ina gode maka da ka nuna mana wannan rana mai albarka. Ya Ubangiji, babu abin da za mu iya biyan ka da shi face kawai sai godiya. Ya shafa addu'arsa, ita ma ta shafa. Ya ɗora da cewa, Amra, yau Allah ya cika mana burinmu, kuma wannan rana tana daga cikin ranakun da ba za mu manta ba. Kada ki ji tsoro na, ina tare da ke, ni ne masoyinki, naki ke kaɗai, ba da kowa ba. Ranta har ya fara sanyi, ya ce, don haka ki kwantar da hankalinki. Yanzu dai ki tashi ki ɗaura alwala mai sallah. To idan kun kammala sai ku sanar da ni domin mu ci gaba. Laifin daɗi ƙarewa, ni bacci ne yake damuna. Kada ku manta, ni naku abokin nishaɗi. Sannan kuma wannan littafi da nake karantawa na rayuwar aure na mallakin Abu Ja'far ne.